danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. So kaga wannan da ciyawa din, this is a special tie. Suna nan bisa ga hip da za a yi, and the same the sizes of pots that will be used. So idan kankana ne za a iya using, but idan manyan tukwane ne za a bukata waɗannan su masu zama manyan ciyawa da ana dora. Ana kira shi kagan kai da ana hada akan wuta. Okay, so suna sa toka, suna sa wannan don ya taimaka wutan ya ci da kyau. Bak ce zola ba yon mantiyezi. Madam, dinga nan wanda bazan ko shi bu mi kan kai ta konya bon yo nya da labzan ya bane bi haba. ya kamata